Yawan mace-macen aure na daga cikin manyan matsalolin da ke ci gaba da ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, musamman da a yanzu aure ke mutuwa tun kafin a je ko ina da aka ƙulla shi. Wannan matsala na samuwa ne duk da irin soyayyar da aka ƙulla kafin ɗaura auren da aka yi, domin samun kwanciyar hankali da natsuwa da kuma gina iyali da al'umma. To amma shin ina matsalar take? Tambayar da na nemi jin amsar ta kenan daga bakin Malama Khadija Sa'ad, shugaban kungiyar babbar mace da ke wayar da kan mata kan zamantakewa. To in muka fara ɗauka ta ɓangaren maza, gaskiya abin da ke kawo aure ya lalace yawanci yanzu shine harkan ciyarwa da kula da gida. Da duk wani ɗawainiya wanda ya zamana cewa namiji ya kamata ya riƙa yi, gaskiya maza da yawa sun gaza. Su kuma mata gaskiya ɗa'a da biyayyan aure ragu a cikin zuciyarsu. Gaskiya suna ɗaukan maza kamar sa'anninsu ne, ko in ce suna ma nema su riƙa yin abubuwa kafaɗa da su. Mutuwar aure matsala ce da ke shafar mutane, kama daga matan da aka saki da mazan da ke sakin, ko ma yara idan Allah ya haɗa a tsakani. Kasancewar za su yi rayuwa ne ba da dukkanin iyayensu ba, sai dai ana ganin iyaye mata ne suka fi fuskantar ƙalubale bayan mutuwar aure. Shin ko yaya matan da aurensu ya mutu suke ji? Ga ta bakin wasu daga cikinsu. A gaskiya dai mutuwar aure babu daɗi. Ba ma mutuwar auren ba ne kaɗai matsalar ma. Zawarci gaba ɗaya zawarci ƙalubale ne a cikin shi. Gaba ɗaya sai dai kawai duk abin da Allah ya ƙaddara maka kawai ka ɗauke shi da hannu bibbiyu. Har ila yau Hausa View bai yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa ya samu zantawa da wata uwa kuma ƙwararriya a fannin zamantakewa, inda ta bayyana mana hanyoyin da ya kamata a bi wajen kawo rage yawan mace-macen aure. Na farko dai abin da mace za ta zauna a gidan mijinta tsakaninta da Allah, zuciyarta ɗaya, kuma ta yi haƙuri. Kuma na biyu, ladabi da biyayya. Ina yi bari na bari. Idan mace tana zaune da namiji za ta kwantar da kanta ne, karanci halayensa tsaf. Akwai abin da namiji yake so, akwai wanda bai so. Masana da kuma ƙwararru a fannin zamantakewa na cewa idan aka bi koyarwar da dukkanin addinai suka shimfiɗa, da kuma ilimin zamantakewan aure kafin ƙulla auratayya, tare da gina soyayya bisa haƙuri da mutunta juna, za a samu raguwar wannan matsala.